Ya jama'ar musulmi, ina mai faɗakar da ku magani na gargajiya irin na daji wanda Allah ya sa ya ɗora masa. Za mu fitar da wannan magani ne don mu taimakawa da jama'a, kamar wanda ya kama ko ya kai shekara 5 zuwa 6, amma ya wuce haka ya kai 10. In Allah ya so za mu ba shi magani, mu ba shi turare, mu ba shi na baɗawa ya baɗa. In Allah ya so zai warke, zai tashi da yadda Allah inda sauran kwana. Kuma bayan haka muna da magani in dai ka tabbatar da daji ne ya kama, ka zo ba za ka wahala ba. Kwana 2 da rabi ne zuwa 3 za mu baka magani, za ka sha, za mu yi maka abin da za mu yi maka maganin. Kuma in Allah ya so kwana 2 da rabi zuwa 3 zai ruwa, iyakaci ka sa ƙaya ko tsinke ka huda, ba abin da za a ƙara sawa. Amma in ya ci jikinka, to dole sai an baka magani na ciki ya mutu, na waje ya mutu, a baka magani kana wankewa kana baɗawa. Shine za mu taimakawa jama'a, mu fitar da shi na nesa da na kusa. Wasu sun ji na nesa suna zuwa, wasu kuma ba su ma san suna kusa ba su sani ba, suna fama da wannan wahalai. Muka ga ya dace da in wanda ya zo, in ka zo kafin ka zo tambayi lakanin a nan Taɓanni, a nan gida inda nake. A tambayi lakanin yana yi ko bai yi, sai a tambayi ka zo kuma a kirga maka waɗanda suka ba su kirgo a kamanta, waɗanda suka zo duk Allah ya cire al'amarin nan suka samu lafiya. Godiya kuma suke zuwa har da kuɗi. Wasu za su ce to shi mai maganin a ina yake, kuma a wane gari yake? To a Taɓanni yake, Musawa, local government Musa ko? Yawa, jihar Katsina. Kamar misali wanda ga masu buƙatar zuwa, yawa jihar Katsina ne, kuma ƙaramar hukumar Musa local government. Yawa. Idan ka zo akwai hanyar maraba da ta miƙe har Taɓanni. Wato da ka zo ka ce tun daga yawa, da ka zo bakin masallaci ka ce Malam Sule Anju mai maganin daji. Yawa, daga nan har Katsinan ma an riga an sassan shi. To ko maraba Musa ka zo, masu mashin za ka sun sani. Da ka ce nan Taɓanni za ka zo, a kawo ka nan ƙofar fada, sun san maganin. Wannan cuta waɗanda suka sani suna kamo su daga Legas, Fatakwal, duk inda ka sani ƙasashen nan da yadda ake tafiya neman kuɗi, tana kamo mutane. Wani ma a mota ake kawo shi nan, ko gidansu ba a kawo shi, ba a kai shi nan, za a kawo shi a mai aiki ya kuma samu lafiya ya koma. In kana son shaida ka zo a nuna maka ka gani da idonka. Shine bayani. Ka gama?